uwar ‘yan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a gurin Yusufu mai fura ta sauka lamilan. Kun ji sunansu Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Sauka gidan baiwa. Halimatu uwar ‘yan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a gurin Yusufu mai fura ta sauka lamilan. Kun ji sunansu Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Rabbana da salati wurin sa Rasula bin biya. Mai girma bin zafi hanya ta sama kabiriya. Alhi sahabi na sanya don ba su turjiya. Darajar su rabura ya mana ‘yan biyu su sha gaban kowa. Halimatu uwar ‘yan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a wurin Yusufu mai fura ta sauka lamilan. Kun ji sunansu Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Assalamu alaikum babba da yaro kun amsa mini. Allah ya sauka ga Muhammad biyu muna gani. Muhammad da Ahmad uwa ɗaya uba ɗaya kuke jini. Haihuwa mai daɗi Yusuf sai godiya ganin zuwan baiwa. Halimatu uwar ‘yan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a gurin Yusufu mai fura ta sauka lamilan. Kun ji sunansu Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Raino ya sami ki Halimatu ki ya hatara. Fara da kwara biyu to sai kin sanya fikira. Matsayin kya yanzu ko a cikin mata ayyanara. Barka ake ta muku zuwan yaran ku ga su san kowa. Halimatu uwar ‘yan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a gurin Yusufu mai fura ta sauka lamilan. Kun ji sunansu Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Ga Ahmad Muhammad suna babba ba
zama garkuwa. Gashi Yusuf kai magana biyu lokaci ɗaya ɗan uwa. Wata rana su za su tashe ku kun ga shukar ku kun yi horarwa. Halimatu uwar ƴan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a gurin Yusuf mai fura ta sauka lami kun ji sunan su Muhammad da Ahmad irin Ku kai su makaranta ilimi haska rayuwa. Za ku hore su da addini yadda ba su faduwa. Su zama nufin asirin ku wanda ba ya tonuwa. Allah raya Allah ɗaya bana yi murnar zuwan farar baiwa. Halimatu uwar ƴan biyu barka muke ganin baiwa. Mata a wurin Yusuf mai fura ta sauka lami kun ji sunan su Muhammad da Ahmad irin diyan baiwa. Gani iyaye da yan uwa murna suke kai. Wasu abokanan Yusuf zana mata kuna kusa. Umar Yusuf Communication Center murna yake. Umar gobararen suna sai murna yake. Abdul Salam Isa na sanya murna yake. Aminu Kande na sanya shi ma murna yake. Abubakar kula da ɗan jariri na saka da su. Mustapha ɗan boko da Suleiman Yusuf na saka. Ibrahim Yusuf sai fatan alkhairi yake. Ɗan zaki mai aski ranar nan sai murna yake. Sabuwar kofan uwa ta ce ta amana yin nasa ne. To Allah bar tare da amana gaisuwa da mai